danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family, music, comedy, movies, and many more. To a gaskiya abin da yawa mutuwa ta zo kasuwa. A gaskiya ba ni da record ɗin in ce fina-finan da na yi. Da mun fara irin ajiye record na irin wannan, to yau da gobe tunda abin namu wani zuba muka yi shi gaskiya farko kara zubi. Wannan ya jawo ba mu da record na fina-finai. Wani fim din ma za ka yi ka manta ka yi, sannan in ya fita ko ne baka ka tuna fim kaza ka manta shi. Saboda gaskiya na manta ko in ce ba ni da record din films din da na yi, amma dai kamar akalla a ce na yi fim kamar guda 300 haka sama. To alhamdulillahi akwai fim guda biyu da suka sa mutane suka fara fahimta ta. Akwai wani fim na Sani Danja na kamfanin 2Effect da muka yi, ina jin MB sau biyu. Akwai wani dialogue da ba zan manta ba aka bani a lokacin, wanda Sani Danja yake zuwa a lokacin yake kamun check na ya samu wani aiki zai fara waka, an ba shi 30,000 naira. To zan yi mamaki na ce 30,000 naira. To wannan 30,000 naira din a lokacin mutane ya dan ba su sha'awa, ba zan manta ba mutane suka fara kirana da wannan 30,000 naira din.